ana sa ran a yi sallah ranar juma'a. Jiya wani yake cewa masana taurari sun ce akwai yiwuwar a yi azumi 30. Sai wani ce to mu ko masana yunwa muna gani 29 za a yi. to Allah samu dace. to da masana yunwa da masana taurari kuma da yaushe aka yi sallah idan an yi ran juma'a mun yi azumi 29 kenan, idan 'yan masana yunwa sun yi nasara kenan za a yi sallah juma'a, in kuma masana taurari ne za a yi sallah asabar. to in aka yi sallah asabar lahadi to lahadi ta sama, ina fata an gane.